Na'am. Bawa Allah ke tambaya yace wai wani yayi bayani kaman Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba sharbutu ba. Sahabbai kuma tun daga Sayyidina Abu Bakar har kaso ko kasa labari bai taba zuwa kuma sun sharbutu ba. Shi yasa duk wanda ya sharbutu kafiri ne. Yake tambaya a fayyace musu magana haka nan ne. To Allah ya muna dadin kai. Allahu akbar. Kagan mutum sai ya tashi yana takama wai ya san wani abu da ake ce mai usulul fiqh. Tada bai gane shi ba. Yace tarkun nabi li shay'in la taqtadi tahrima. Barin annabi abu bai hukumta haramcin abin. In annabi bai yi abu ba, usulul fiqh yace wannan bai nuna wannan abu haramu ne. Ko ba haka ba? Very good. Annabi bai sha mai ba rubutu, doshin da annabi bai yin ba ya sa rubutu ya zama haramun ko? Kan ba mushi ba ne, ba giya ba ne, ba poison ba ne ko? Annabi ya taba allura. Sallallahu alaihi wasallam. Eh? A mala. Wanda ya allura fa? A ba nan sai ta ba da ansa? Mala musulmi. A kan ansan su. Wanda ya taba allura fa? Kafiri. Oho, kafiri. In kan maganan su kenan. A mala. Annabi ya taba san shan magani tablet. Ba kafirai ke muna tablet ba. Anna ke muna tab mafi yawan magungunan ba inda yake fito ba. To duk duniya ba wanda yake inda to wallahi duk duniya turu inda yafi mutane inda yawa to. Su ke yin wo. Annabi ya taba shan wannan. Inde abin da annabi bai yi duka ba kafirci ne, wanda ya allura kafiri ne, wanda ya sha magani tablet kafiri ne. In wanga banganu za ku yi ta yin banza-banza ya zo ya kai wanda ya ci wasa-wasa ma kafiri ne. Duba maganar shakiyanci ka ce ba lafiya cikin yi. Tarkun nabi li shay'in la taqtadi tahrima. Barin annabi abu bai kaza ba bai hukumta haramcinsa. Ko suturan ga kayan mu daban da su annabi. Muna sa jeans, muna sa wani lokacin ake son tamimiyo ko mai mani. Annabi ya san su ne, bai san su ba. Sahabban annabi ba wanda ya taba tawafi kan marbles da muke tawafi kan su filin Kaaba yau. Dewa waɗanda ke zuwa hajji yau haka, sabbin alaji ba wanda zai samu hannu ya taba safa da kansa dusin na asali da Marwa, wallahi ba samu. Lokacin da mu muka je mu yi kokari ma mun samu farkon hajjin ba rufe shi duka ba, an dai wani abu kadan sai ka zuwa mai danko mun samu wannan mun tattaba. Marwa kuma yana kasa haka mun tattaba shi haka. Yanzu Marwa an gina an ki abinga, in ka je ginin kawai kake gani. Sahabban manzo Allah sun yi tawafi kan gidan bisa. In ka je Makka gini haka gidan bisa ake tawafi kan shi. Ka gane ko? Tawafin Kaaba da kan shi gidan bisa ne ake tawafi. Yan kasa na yi, wan kaza kaza na yi, kar mu yi shakanci mana bayan Allah. An gane magana ko? In kuka yi wannan magana na kaman wani lokaci haka aka yi manganu ko? Sai muka gan wani fatawan da shi abin ga bawa Allah yake yin Sheikh Fawzan al-Fawzan, shi ne kaman mufti na biyu na Saudi yanzu haka. Aka tambaye shi rubutu, shi ya ce rubutu ba laifi in dai ayoyin Qur'ani ne. A sha ba laifi ko ba haka ba? To kenan shi ma yana kira zuwa kafirci kenan. To amma ni magana na ma ba wannan ba ne. Ni ban ce in dai ayoyin Qur'ani ne. Hadisin da nake neman kullum ga kai ka tuna shi, kunna narqi fil jahiliyyan. Sahih Muslim ya kawo hadisi, wani ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam kunna narqi fil jahiliyya. Annabi lokacin da muke kafirai mu addini bai zo ba, muna da maganganun da muke jinya da shi. Rukiyan nan maganganu ne, karance karance ne, ko ba ayoyin Qur'ani ba. Dan dawo muna ce garani ko ba haka ba? Kwatakwati ya ce likiti,
wallaki muna ce garmi manganu ne manganu ne sai ce annabi to yanzu musulunci ya zo me ka gani sai annabi ya ce aridu alayya ruqaqakum ka duba bashinin shugaba ya ce ku da musulunci ku nuna amini yanda yake sai ce me yace kaman la basa bil ruqa ma lam yakul fihi shirku yace rubutu turu ne ba turu bane haka me shi kon zai manganu masu kyon da ba turu cikin ba turu bane o kai inda kake jefe baka yarda da shi ba sa ka ba dama ya ribu kai lama la ya ribu ka abinda ke sa ka shakku ba shi wanda bai sa ka shakku kai in yana sa ka shakku ja baya ka bar mu da ba mu shakku mu yi an gane magana ko tunda haka rayuwa yake wata rana Sheikh Jamal baba na magana yace dan da suka tashi sabbin almajirai abubuwan da suka yi musu musun shi daga baya suka gan ba komai bane kaga lokacin ana ga saboda sarani karfi imani kenan rubutu kara sha rubutu wanda ya sha rubutu turu ne kariya suke yi wace wannan halwana wannan wazi Allahu akbar wannan ra'ayi suke nan kariya suke yi so abin manzo Allah da suka je suka karanta suka tufa mu wani cikin ruwan nan ai ba manzo Allah ya ce su zoki wannan fatiha su yi da shi ba doshin da yazo ya tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce mishi da me kai jinyan ba jinyan ne haramun ba amma da me kai sai ce fatiha sai ce wai gwada maka fatiha na jinya sai ce wani ya bi hanyar haramu ya karbi biyan bille kan da ka bi hanyar halali magunguna mu ga wallahi da kun san poison da ake hadawa da abubuwan da Allah ya haramta inda ake hadawa a bamu mu sha mu rufe bakinmu da ya baku mamaki ba ku tunani a fifaskancin da ke taruwa cikin doctor matanku na zo suna bude ma bai ga doctoci suliya ita da kanta mata sai gloves a biya kudi ta dukanu tana sa suliyan matanka ba ka da hankali ka yi tunanin wannan ya za mu yi mu magance wannan mata su je likita wai zai taba kan yaro ko mai mani me yake nema wurin wannan kishi ma ba ku yin wallahi wasu manza su doctor saboda sun san doctor ya sa hannu suliyan su ba su sa wando ko kariya ne ku gaya mini kariya ne ga su sun sani ba mu tunanin wannan wani magana kenan kashif bari in komo da kai manzon Allah bai taba sa laya ba wallahi manzon Allah bai taba sa laya ba amma manzon Allah ya sa rigan yaki rigan yaki yayi me jikin shi ai ba wanda ya san sirar na bece bisa riga wani yaki ma nabi ya pile rigunan yaki da yaki nan annan Musa sanda Allah ya bashi yana tafiya da shiwo sandan yaya wani abu ne amma Allah ya bashi sandan ya doki sandan ya buga dutse da shi sai ruwa ya faso sandan ya fi da ruwan ko Allah Khalid bin Walid sahabin manzon Allah ne gashin manzon Allah daya ya samu ya sa cikin rawaninsa yana cikin fitawizi sahaba ko al-isaba yana cikin rawaninsa ran da bai ga rawani yayi zafin da aka tambaya sai ya ce akwai gashin annabi cikin in ya shiga yaki sai ya fita lafiya annabi ya ce me yasa kaga wani ya rubuta wani abu ya ce yayi kuskure yayi shirin don su suka yi gashi ba ayan qur'ani ba gashi na annabi muhammad ka gani inda ba mu dokan karatu sosai ne ba allah ya yi batun annabi dawuda sai ce allamunahu sunata labusin lakum mun sanar da annabi dawuda yin surkuna riguna muku to ka ji abin da allah ya faɗi rigunan nan wani amfani suke da shi wai rigunan nan littuhusinakum
don riguna nan ta katangan taku riguna nan ta zama muku shield an gane ko ta zama muku fort min ba'sikum daga yakin ku riga ya tare mutum amma Allah wai rigunan nan don rigunan ta kiyaye ku daga yaki riga ya tare amma Allah wai don rigon su tare ku saboda an san ka sa riga rigan baka bauta baka ce shi Allah ne ina son ku gane wo ba ayan qur'ani kawai bane ka duba mutun ya kyaman ayan qur'ani wallahi in kaga ga mai itace ka ba sai ta wannan magani ne ba problem to wuri itace kuma ne mun baka iya ba wurin magana ma sai ka fadi rani wurin ke da very dangerous amma take ka wallahi inde a itace ne ai wannan tun da magani ne ba damuwa amma shi dai rubutu yake kyama don dan wanshi malami ke yi maganan ba haka bane kaji maganan ba haka bane an gane ko wallahi sai da ke muyi wani magana farko shekaru masu yawa war rafani na kamar Abdul Wahab baban wasu yake mun wani fira game da wani batun rubutu na Sheikh Ibn Taymiyyah yayi ran da Malam Ibrahim aboki na rafani na kan Malam Musa Shukun da gan fatawa Ibn Taymiyyah sai ce mai kaga littafin gani yaran mun suka fito diyo ba su karantawa su zo suna haramta komai ba hatin nan a cika akwai inda aka rubuta in yaro bai yi wani abu a rubuta wani abu a rata ya mishi ko wannan kon shirka ne in ke baba baka shirka yaro ya yi shirka duba sai baka samu amfanin abu ba annabi yake mun mutum ya mutu za a mishi wanka a sa magariya cikin ruwan saboda me magariyan ya amaye yana preserve jikin nan karshen wanka a sa me kafuru saboda ya rage wari doyin da zai fito kan wannan abu komai da abin da yake yanzu aka kakkanta wasu itace aka ci itace daga zara kazan ka hada magani ne yanzu aka kowa na kuma herbal ka taba jin wani malami ya fito ya ce herbal haramun ne ka taba jin ba jin duk wani tablet da abubuwan da aka yi ka taba jin ba jin akwai wani belt in ka je doctor ana daure maka wani wuri wai ya jawo ciwon duka ya kawo wurin kun san belt din belt nan ba common belt bane o me wani sirri ke ciki musulmi yayi ko kafiri wallahi wanda shi bai da Allah da ya shi yayi shi wani ma turu yayi da shamashi wannan belt sai ga an daure maka ka yadda wai ya maka jinya wannan ba magana bane kaji a menene shirkan nan da kansa shirka shine ka yadda banda Allah wani abu kuma na yayin irin na Allah shirka shine ka yi ma abu yanka abin ga kai ne ma wangan yanka Allah ya kiyaye ba Allah ba an gane ku ko ka haji abu kana bauta ba Allah ba ko ka yadda da wani abu irin yaddanka da Allah ba Allah shirka kenan amma ba haka ba bai yiwuwa in ya rubuta ayoyi na sa jikina wai laya kuma na san sari ne yana amfani na sai ka zo ka ci ba daidai ba ne amma na wani shi daidai ne billin an ne ya yi sa ce o ilimi ne inda kun san safin da aka yi lokacin da aka kare su mobile phones ga da ba ku tabawa an gane ku ba cikin kwalba ka zo ne yanda nike zaune ka tonga sai ka zo ka kawo jiki abin ga kankanin ga ana duban wurare ya zama walakanci wani ya ce haramu komai kuka tashi haramu wannan ba magana ba ne Allah dai ya kiyaye mu muka doki tambaya guda ya isa wanga kawai na'am tambaya ne wai bauyan Allah ne ka kara zinariya kuma ba tana aiki da shi bana ma na abinta ne amma ya jima yana cikin kayanta shi sa tana so ta sanye zakana kamun shi na zakabi kamun shi na'am Allah ya rahmata malam kamin ka je wannan ba kashif annabi yayi muna girma kwarai annabi Allah ya ce muna lakar kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir ba ko ina za mu duba da annabi ba muna duba da annabi cikin bautan Allah ko cikin bautan ba ko ina za mu duba da annabi ba annabi na ga ya muku yayi azumi maranci yayi bai sha ba safur ya tashi da sabon azumi
marincin shi bai sha ba safur bi safur ya tashi kwana na uku ga wata ya sha sahabbai suka haje makanin su dokoki inda zai sa in ba su bude baki lokacin ba su bude baki sai gobe kuma annabi yace kakku sa da azumi da azumi wani sahabin da yayi suma da kawo shi wurin annabi annabi yace me ya kawo wannan da ya kora annabi yace la tuwasilu kakku sa da azumi da azumi sai yace ma annabi wa anta tuwasil ya rasulullah kana sa da azumi kai annabi muhammad sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace musu lastuka hayatikum ni ba irin yanayinku bane kagan qur'ani yace in kul inma ana basharun mithlukum ya musu kawai ni mutun ne irin ku to cikin mutuntakan nan ma muna da bambanci yace lastuka hayatikum abitu inda rabbi yut'imuni wa yuskini ina kongun ubangiji yana ce da ni ya shayar da ni banda annabi kowanne mutun yunwa na cutar da shi banda annabi kishinta na cutar da kowa so annabi Musa dutse suke bugun da sanda ruwa ya fito cikin dutse don asalin an san asalin ruwa na cikin dutse asalin dutse ruwa na ciki amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka yayi ya susa ruwa na zubowa annabi daban ne Salman Farisin da annabi ya rubuta annabi ya ce masa an kaje ka gaya wa mai gidanka kana so ya sake ka ka haje mishi alkawari da yaje sai ya ce ma mai gidansa na yi goma ka gonin dabino ice 700 ko sannan kuma da daidai da awun zinnari kaza in ka yadda ka bani diyaucin kaina sai mai gidan ya ce bismillah na yadda na baka dama sai zo ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce to ba laifi sai annabi ya ce ma sahabbai da ke wani ce to ga dan wanku zai yana neman fansan kansa ku tattaimaka mishi da icen dabino ina neman 700 kowa yayi kokar dabino da yake noma ka ja ka kawo ya kai 700 annabi ya ce to da aka nemi kasa kuma inda za a shuka annabi ya ce mishi amma kaga icen dabino ba ko daya kaka shuka da kanka ran da ka shirya suka kare kirani inda ya shirya ya kare sahabbai suka zo kuma za a taimaka aka jijjina ramuka kowanne aka doki kowanne ya sa hannu annabi annabi ya sa ke sa cikin rami annabi ya sa 700 garo cikin rami wallahi dabinun ko guda bai bata ciki ba amma da wanne da wani ya bata wallahi annabi ba suwa mutane bane annabi ya ce maka ku yi ku bani yi inda ya siro ya kare sai ya gaya mai gidan shi bayan ya siro ya kare yana wurin annabi ya kawo annabi kyauta wani zinnari in ka gan shi baka ce wani girma annabi ya ce je ka duba wanga inda ya je awo daidai da awon da ya ce zai biya mai gidan sai ya ba shi saka saki shi annabi kenan abubuwa da yawa ba mu daya da shi an gane magana ko akwai amfanoni da yawa akwai abubuwa hata dabbobi da muke cin wani ma annabi shi bai taba gani ba da ka ma annabi dan mu ai ya ce bai cin ba dabban garin shi bane don madina annabi bai farauta daji ba amma makka yayi farauta daji makka kuma bai da damo kamar madina yace ce wanga ba naman dajin guna bane yace ban cin ko ban halatta ban haramtawa duk wani almajirin da yake so ka gane ba haramta abu sai da nasiwu in ka zo kiyasi da wani kiyasi zaka haramta rubutu rubutu wasa ne rubutu wasa ne in da ka sanya wani wanda ake tattarawa wai a dun koko bitel da wasu abubuwa ana sayar muku cocho mister da wasu abubuwa sunan ma ba daɗi sai ka ce wannan yayi ba komai ko kuma an nake yin wo so kare su yi addu'o'i su na siya kan sha kawo sai ka sai ka sha sai ka ce magani ne amma dan wanka musulmi ya rubuta maka sunan Allah ko aya ne ko na ka ce bai yi ba wani ma sai cin akwai sunan aljannu cikin wani aya dole sunan aljanni ya shiga in za a rubuta kala ifritu min aljinni ana ce ka ba shi aljanni cikin ifritu ba aljanni bane in za a rubuta kulwi ya ilaiya annahu istama na faru min aljinni ba sunan aljanni cikin in za a rubuta tabati ya dama har da wutan jahannama ya zo ciki abida habi ma sunan shi ya zo ciki amma ayan qur'ani ne ko ba haka ba kalam da to do shi kurabu da wasu manganun da suke yin kaji laya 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 to ba lafi na da yazo yi muku batun su kuma